Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adamu Umar. APC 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 Nigeria Nigeria Jigawa Jigawa Dutse Dutse Allah sauka. A matsayina na ciyaman ɗin wannan kwamiti na kaddamar da wannan congress na mazaɓar Kaci, mun zo don mu kaddamar da wannan su asma na wannan mazaɓar Kaci da sahale wasu da amince wasu. Don haka za mu karanto sunayensu wayanda su ne esco na wannan mazaɓar Kaci. Na wannan jiha ko karamar hukumar Dutse ya nan ya fi kusa domin kaddamar da dukkanin wakilan da aka zaba a wannan mazaɓa ya shaida domin tabbatar da wannan sahihin zaɓe da aka gabata a wannan mazaɓa. Sannan muna neman security personnel wato jami'an tsaro na fili da na ɓoye da su zo wannan fili domin tabbatar da wannan abubuwa da ake gabatarwa a wannan mazaɓa wakilci na jami'an tsaro. Muna fata za su matso kusa domin tabbatar da abubuwan da aka yi a gabansu su zama shaidu domin mazaɓar Kaci. Musa Ali an amince da shi? Musa Ali a matsayin ciyaman na mazaɓar Kaci an amince da shi? Sani Muhammad a matsayin vice chairman na mazaɓar Kaci an amince? Akwai sakatare Adamu Garba an amince da shi? Kun amince? A rika daga hannu a gani, ba daga hannu ana ɗauka. Umar Isa Umar Isa kun amince da shi? Akwai ma'aji Musa Yakubu kun amince? Kun amince da shi? Akwai mataimakin sa Ɗahiru Abba Ɗahiru Abba kun amince da shi? Kun amince? To masha Allah. Akwai financial secretary Ibrahim Zakariya kun amince da shi? Kun amince? To ba tare da ɓata lokaci ba saboda akwai manyan baki da za su tafi za mu ci gaba mu. Amintaccen gwamna gobe koriya zai daura aure ka ziyarci gudun ko ka bayi sadaki wallahi gobe daura aure na dan gidan gwamna me za ka ce mun a barka gidan gwamna bazar na dade ina neman ka An masa gurin fatan da wuri. A buɗa gun dai, a buɗa. Haka mana
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna dan buɗa da Allah, dan buɗa za su gani. Kuma dan buɗa da Allah. Ni ne da sakamakon karata 2021. Wannan shine sakamakon shugabannin da aka zaba a wannan mazaba bisa amincewar waɗanda suka kada ƙuri'a. A cikin waɗannan mutane da aka zaba an zaɓi Yahuza Usman a mazaunin ciyama na mazaɓar gudunmuwa. Akwai kuma Adamu Ahmad a mazaunin vice chairman na gudunmuwa. Akwai kuma Sale Yusuf a mazaunin sakatare na gudunmuwa. Akwai kuma Yahaya Isyaku a mazaunin assistant sakatare na mazaɓar gudunmuwa. Sannan akwai Nura Jibrin a mazaunin treasurer na mazaɓar gudunmuwa. Akwai Rashidu Musa assistant treasurer na mazaɓar gudunmuwa. Akwai kuma Saubanu Muhammad a mazaunin youth leader na youth na wannan mazaɓa ta gudunmuwa. Sannan akwai Sani Musa a mazaunin assistant youth leader na wannan mazaɓa. Akwai Kubura Abdu a mazaunin woman leader na wannan mazaɓa. Sale a mazaunin assistant woman leader ta wannan mazaɓa. A cikin zaɓen ne an zaɓi financial secretary wanda shine Nura Sama'ila ko kuma Sama'ila Nura shine financial secretary. Akwai Abdullahi Madaki a mazaunin assistant financial secretary. Akwai Ahmadu Usaini a mazaunin PRO na ɗaya a wannan mazaɓa. Akwai Safiyanu Muhammad a mazaunin PRO na biyu na wannan mazaɓa. I'm the chairman for the APC Congress in Jigawa State, World Congress. And so far, it's been a beautiful day. We've gone to a couple of local governments, Kachi and Zubadan, local governments, wards. The turnout has been very impressive, very, very impressive. The calmness, the peace, and largely a consensus arrangement has helped make this even more formidable. APC is a party to be, there's no doubt about that. And in Jigawa State, it's very clear that APC is on ground. Okay, sir, we all know that there is a contending issue with regards to the leadership of Memala Buni as the APC caretaker chairman. Do you think this Congress is valid? Oh, totally valid. We have lawyers of very high reputation, of excellent status, and they've reviewed it extensively. We have no problem with that. This is an internal arrangement. It's a party internal arrangement. Why should people be bothered about it? If they are not members of our party, they should come and join. You can see the crowd. This is just a ward congress, and you can see this crowd is very impressive, highly impressive. Just a ward congress. The process has just started. Yes. What do you observe in terms of adjustment we need from the conductors and the party? Oh, nothing so far. Well, we're very impressed. It's very clear that local organizing committee have done a fantastic job so far. They've organized very well. They've used the resources available to them to ensure that the turnout is large, because this kind of crowd cannot happen if you're not on ground. So we're very impressed with that. Thank you very much.